Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wasa gida? Ka noma. Wallahi wata gararuma ce muka samu shine muka ce bari mu kawo mako za ka siya. Amma ko ya tana da kyau gaskiya. Kun gane wannan kawai a samu ai a wuce wajen dan ba ku naira 12,000. Ka ji barawo. Amma mun samu da muke haura ka tanga mu sato kaya mu kawo ma kana zanne dai ka ce mu muke eh shahada fa muke yi ba wani abu. Gaya masa dai dan bauri. To me yi zafi kuma? Yanzu wannan bara a samu kawai dan ba ku naira 15,000 gaskiya iya sai ina kenan wannan ho babanmu ne a sata wannan kudin mai 30,000 in ka sai 30,000 kawai ka ba mu kudi magana gaskiya ne wannan wayan naira 30,000 ta mun tsada amma dai akwai wani aboki na dan hada ku da shi yigenan mu je mu je dan gurin wahala ne ba wahala an wahala akwai an ci yara su da su kama wata wani kaya na sata ne fa ayo da Allah diyan da za a yi dai ka san yanda za a yi kawai ya wuya dai ka gani oke ah dawa ne dawa ne no to waya dubu hansu kawo waya nan duba mana ita kai wannan wayar kilinci special to ai da kiya jikin wayar wayar ko eh to wayar bari kiya jikin wayar to wayar bari ki ka gane an samu matsala ne na danyo su danna danna ne ka gane sai wayar ta makale shine gaba daya ko ba haka ba masa ka san yanayin zafi wayan haka idan na danna da ita yanayin kawai shi ne ga da ta kama shi zai kawai ta kama kawai ba mu dubu goma dawa ai ya wuya ne ai wayo aka fara arka daga danna danna da wayan shi ke masa mu muka ce ka ba mu wannan wayan fara wa mai tsada shi dan a kai kuma dubu 100 da su a shekara ta kuma zo ka yi da dubu goma kai masa ni na san mai tsada ce tunda ni na sara amma na ce ba mu kawai mu wuce mu dubu goma eh kudin muke so kawai wato wannan ya mun nuna musu harkar wannan ya mun nuna musu harkar wato so da kuka da kanku masa ban gane wato dubu goma ayo